Menene gaskiyar bayanan da ake yadawa na cewa an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum? Sai ku biyo mu a cikin wannan shirin namu domin jin cikakken bayani. Jama'a masu kuma sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau zamu yi magana dangane da wani tsohon hoto da aka ci gaba da yadawa a jiya a ƙasar Nijar, inda wasu mutane da dama suke cewa an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, inda tunidi shugaban ƙasar Chadi Mohamed Idrissa Itno Dobi ya kai musu ziyara yayin da aka saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ɗin. Mutane da dama suna tambayar cewa shin wai wannan labari ya inganta? A'a, wannan labari ƙarya ne. Domin sauraron cikakken wannan rahoto sai ka kasance da mu a cikin wannan labari daga farko har ƙarshe. Kamar yadda wasu shafuka na Facebook, TikTok da WhatsApp suke yada wannan hoto tare da bayanin cewa an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, kamar yadda za ku gani a cikin wannan hoto da za mu saka muku. Wannan hoto da kuke gani mun tsince shi ne a shafin Facebook, inda wanda ya ɗora wannan hoto yake cewa Bazoum bawan Allah, inda ya ce wannan hoto da kuke gani yau ne lokacin da Mohamed Idrissa Itno Dobi ya shugaban ƙasar Chadi ya kai mashi ziyara. Wannan bayani to dukkaninsu ƙarya ne. Ku sani mutane, ana yada irin waɗannan labaran ne domin a kawo rudani a cikin ƙasar Nijar, domin a kawo wasu bambancin aƙidu a cikin ƙasar Nijar. Wannan hoto da kuke gani tsohon hoto ne. Wannan channel ta ta Nijar Labari TV ta binciko muku inda wannan hoto ya samo asali. Ku biyo mu a cikin cikakken wannan rahoto, za mu kawo muku cikakken wannan bayani. Wannan hoto ya samo asali ne a shafin fadar shugaban ƙasar Chadi, wanda an ɗora wannan hoto ne a ranar 13 ga watan Juye na shekarar 2022, yayin da tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya kai ziyara ƙasar Chadi, yayin da ya kai wannan ziyara ne akan maganar ƙasashen nan na G5 Sahel. Wannan hoto dai ga inda ya samu asali. Yayin wannan ziyara ne shugaban ƙasar Chadi ya ɗauki kyautar raƙuma da sunan al'ummar ƙasar Chadi, ya ba kyauta ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum na wancan lokacin. Ya yi hakan ne domin kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. To da wannan hoton ne fa wasu makiya ƙasar Nijar masu son a kawo tashin hankali da rabuwar kanu a cikin ƙasar Nijar suka yi amfani da wannan hoto bayan ziyarar da shugaban ƙasar ya kawo ƙasar Nijar a ranar jiya 6 ga watan Ut na shekarar 2025. Shugaban ƙasar Chadi Mohamed Idrissa Itno Dobi ya kawo ziyara a ƙasar Nijar, inda ya samu kyakkyawan tarba daga hukumomin ƙasar Nijar. Bayan wannan zuwan ne fa wasu makiya ƙasar Nijar suka je suka binciko wannan tsohon hoto, inda suka rika yada shi da cewa wai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. To dukkanin wannan labari na ƙarya ne. Abin da ya ɗauki hankalin mutane da dama suke neman gaskata wannan labari shine kayan da Idrissa Itno Dobi ya sa a lokacin zawar shi ƙasar Nijar. Mutane da dama za su ga irin kayan da lokacin da aka ɗauki wannan hoto da tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, irin kayan ne yake saye da, hatta da rawanin yadda ya naɗa shi a wancan lokaci haka ya naɗa shi a wannan lokaci. To amma wannan channel in ta Nijar Labari TV ta binciko muku hujjojin da za ku gane lalle wannan tsohon hoto ne, kuma na sabon hoto daban yake da irin wannan. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel in ta Nijar Labari TV domin binciko muku duk wata gaskiya na abin da ke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Sai ka kalli wannan hotuna da kyau a diba ta fahimta, kamar yadda muka binciko muku cikakken cewa lalle wancan foto da wannan foto ba ɗaya bane ba. A yayin da aka ɗauki hoton da shugaban ƙasa Bazoum yake tare da Idrissa Itno Dobi, ka kalli wannan foto da kyau, mantarkin da yake saye da bakan mantar ce yake saye da a hannun shi. Yayin kuma wannan foto wanda ake tunanin ya zo a ranar jiya 6 ga watan Ut na shekarar 2025, ka kalli foton da kyau kamar yadda kake gani a cikin wannan faifan bidiyo da muke shirya muku. Zaka ga mantar inda yake saye da a hannun shi ba bakan mantar bace ba. Wannan shi zai nuna muku tsohon foto ne aka ɗauko domin a yada a ci gaba da kawo rudani a cikin zukatan a cikin kwakwalwar mutanen ƙasar Nijar. Tunda dai gwamnatin ƙasar Nijar ta jima tana kira ga mutane da su waye da cewa labaran da ake yadawa a kafafen yada labarai mafi yawancin su ƙarya ne, kuma ana yin haka ne domin farfaganda kawo rudani a cikin zukatan mutanen ƙasar Nijar. Domin wannan gwamnatin ta CNSP ta yarda da al'ummar ƙasar Nijar, ya kamata kuma a kowane lokaci al'ummar ƙasar Nijar su yarda da abin da take faɗa. A kowane lokaci ana wayar ma mutane da kani dangane da cewa
su bar yarda da bayanan da suke gani yana fitowa a kafafen yada labarai, in dai basu ga wannan bayanin ba daga wata babbar kafa ta gidan talabijin na ƙasa ko kuma manya-manyan gidajen jaridu wanda kun tabbata ba za su kawo labarin da ba haka nan ne ba. Kada ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinmu ta Nijar Labari TV. Mun kirkiri wannan channel ɗin ne don binciko muku abubuwa na gaskiya wanda suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Domin haka sai ku kokari ku danna mana alamar subscribe da like kuma ku ga mana ra'ayinku a commenter, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa binciko muku duk wasu abubuwa wanda suke faruwa a cikin ƙasar Nijar da tabbatar muku da cewa wannan labari na ƙarya ne ko kuma labarin gaskiya ne. Idan ka ji daɗin wannan shirin zaka iya gaya mana ra'ayinka a commenter, kuma zaka iya ma ɗan uwanka sharing kin wannan bidiyon domin ya fidda kwankwanto akan labaran ƙarya da ake yadawa a cikin ƙasar mu ta Nijar domin kawo ra'ayi mabambanta daban-daban. Ana ɗauka irin waɗannan mutanen ne kawai takanas domin su kawo rudani a cikin rayukan al'ummar da suke zaune a cikin ƙasar Nijar da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan ba za ku manta ba, a duk ranar da ake gudanar da wani shiri a kwanakin baya za ku ga gwamnatin ƙasar Nijar tana wayan ma mutane da kai dangane da labaran da suke tsinta bisa yanar gizo ko WhatsApp, Facebook ko kuma TikTok, domin wasu za su ɗauki wannan labarin ne su ci gaba kuma suna yaɗa shi, kuma hakan babban laifi ne a gwamnatin ƙasar Nijar ko kuma a wata ƙasa ma wadda ta san ci gaban ƙasa, domin duk mai yaɗa labaran ƙarya, labaran da ba haka nan bane ba, idan ya shiga hannun gwamnati lalle zai fuskanci hukunci mai tsanani. Allah ubangiji ya sa mu kiyaye gaba, Allah ubangiji ya sa mu daina yaɗa labaran ƙarya. Yanzu kuma sai mu je mu duba dangane da ziyarar da shugaban ƙasar Chadin Idrissa Itini Idobi ya kawo ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar da ya iso ne a ranar 6 ga watan Ut na shekarar 2025. Ya samu kyakkyawan tarba daga hukumomin ƙasar Nijar, inda shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani ne da kanshi ya je har filin jirgi ya tarbo shi, inda bayan isowarsa a fadar ta shugaban ƙasar sun zauna kamar yadda aka saba, aka gudanar da fotuna, aka yi bayanai. Bayan wannan kuma shugaban ƙasar ya samu ya gana da shugaban kasar na Chadi, inda wannan ziyara din ana sa ran za su tattauna akan alaka tsakanin kasashen biyu kuma akan abin da ya shafi tsaro tsakanin kasashen guda biyu. Bayan kammala wannan ganawar da shugaban kasar na kasar Chadi ya yi jawabi kamar haka. Inda ya fara da cewa ƙasar Chadi da jamhuriyar Nijar ba wai ƙasashe bane ba kawai makwabtan juna. Ci gaba da cewa ƙasashe ne abokan juna, mun haɗa iyakoki tsakanin ƙasashen biyu. Mais une veine commune où circulent des peuples, des cultures, des espoirs et des défis partagés. Notre histoire commune, faite de solidarité dans les épreuves, de coopération dans le temps de paix et d'aspiration commune, s'est forgée dans les réalités concrètes de notre géographie et dans les épreuves de notre époque. Ya ci gaba da cewa tun daga lokacin samun 'yancin kai, kasashen guda biyu sun kulla kawance malar misaltuwa tsakanin kasashen biyu. Kawance ne da aka kulla bisa amana da yardar juna. De souveraineté et la poursuite constante de nos intérêts communs. En tant que peuple et nation, le Tchad et le Niger sont liés par des accords de coopération bilatérale, notamment l'accord cadre. Bayan kammala jawabin nashi, shugaban kasa Janar Abdurrahman Chani shi ma ya yi jawabi kamar haka. Permettez-moi, au nom du peuple nigérien, ya fara da cewa da sunan al'ummar kasar Nijar muna muku barka da zuwa. Inda ya ci gaba da cewa wannan ziyara da shugaban kasar Chad ya kawo ba ziyara ba ce ba kawai haka, ziyara ce wadda take kumshe da abuta. Au Niger, comme vous l'avez rappelé, n'est pas juste une simple visite. C'est la visite d'un frère qui appartient au même espace que le peuple nigérien. Un frère qui vient confirmer les relations traditionnelles qui ont toujours existé entre nos deux peuples et nos deux États en tant qu'entité souveraine. Cette visite
nous a permis de faire le tour d'horizon sur plusieurs domaines, notamment le domaine sécuritaire, le domaine diplomatique et politique, le domaine énergétique, le domaine de la santé et le domaine du développement à travers le commerce. Nous avons abouti à des recommandations fortes, ou plutôt, dirais-je, des décisions fortes. Décisions pour lesquelles le peuple nigérien reste attaché. À titre de rappel historique, la première rencontre, comme vous l'avez si bien dit, remonte au 9 novembre 1976, date à laquelle la République du Tchad et la République du Niger ont signé cet accord de coopération, puis la création de la commission mixte nigéro-tchadienne. Plus tard, en 2013, cette commission mixte sera érigée en grande commission mixte entre la République du Tchad et la République du Niger. Ceci dénote de l'intérêt que nos autorités de l'époque accordaient à notre relation fraternelle. Excellence, Monsieur le Président, chers frères, depuis 2013, cette commission, malheureusement, n'a pas pu se tenir. Mais avec le nouvel élan que vous insufflez à notre coopération fraternelle, elle se tiendra, Inch'Allah, je reste convaincu, bientôt et à N'Djamena. À cet effet, nous ferons également des propositions toujours allant dans le sens du raffermissement des relations de coopération fraternelle entre la République du Tchad et la République du Niger, en proposant également, en plus des ambassades qui sont déjà fonctionnelles pour le Tchad depuis 1991 et pour le Niger depuis 2013, nous allons également faire la proposition d'un consulat général dont le site et le lieu sera soumis à votre appréciation. Excellence, nous ne pouvons vous remercier de cette visite qui nous a permis de comprendre une fois de plus, après un moment peut-être de latence, de la nécessité de réactiver cette coopération entre nos deux États. Il y va de la survie de nos États, il y va de la prospérité de nos peuples, surtout face aux nouveaux défis que vous venez de rappeler. Je souhaite et prie Allah subhanahu wa ta'ala qu'il nous permette de nous retrouver très bientôt pour manifester une fois de plus l'expression de cette coopération fraternelle réussie. Shugaban ƙasar Chadi Marshal Mohamed Déby Itno zai kammala wannan ziyara ne a ranar yau, inda ana sa ran zai tashi daga ƙasar Nijar da misalin karfe 12 na wannan rana.